Alvin Brown Beats. Malam ina kwana? Lafiya lau. Ina gajiya? Lafiya lau. Malam Yautai nake tambaya na bayan layi, Malam Yautai. Na ce maka lafiya lau. Wannan fa na bayan layi, wannan na bayan layi, Malam Yautai. Lafiya lau. Malam lafiya na ganka gun malam lafiya? Wallahi batan hanya ne, shine nake tambayar sa. Kuma har yanzu ya ƙi bani amsa. Wannan ai mahaukaci ne, malam lafiya kenan. Mahaukaci ne, ai ka ci sa yanzu ma baya duka. Mahaukaci. Duka? Ai ka tuna mun ma. What?